tunda kin ce kin tafiya ina so dan Allah ki taimaka min da ko number wayar ta ne. Me nake ji a hannunki kamar wayar? Ba waya nake ba mun. A ina gaya maka mutum na wato jiya ba kaɗan ɓata min rai ba. Yan mata ya kike a gida? Lafiya ya gida. Kwana biyu. Wallahi. Ok, na ga ko wucewa ku kwana biyu ba na gani sosai. Lulu Production, a division of Lulu Photography. Allah kai kace da mu roƙe ka, sannan kai za ka amsa roƙon mai kuka. Don haka ji Jalali yau ga roƙo. Ya guri ka san shi suwa ka yi. Ni ne? Wallahi in ga mata ɓace mu waya. Kai, Tashi ki je ki ɗora min girki da Allah. Na yau na tashi kaina ne ke ciwo. Wallahi ma kuɗi nake bukata. To sai ka je ka ɗau. To shikenan ma thank you. kin san an samu matsala wallahi. Ranar na je gidansu babansu ya kore ni. Ke kike sa ta a wannan hanyar ko? A'a, Minal, Ban ji bane ba. hello? Ka ta bai damuwa. Me yasa za ka ce in daina damuwa bayan ya raba ni da rayuwata? Ka san ina son ka, kuma ko wuya ko ritsi muna tare da kai. Ke da waya har abada. Ina so duk ranar da ƙara ganin shi ta zo wucewa ka tattaka shi. Da kake da ni kake wani? Ba kai nake da wani ke maciya ce. Duk ranar da na ƙara ganin ka ofar gidan nan. In ba ina dandaka ka ba Allah ya ce ina. Eh ga haka.